Barka da zuwa Arewa Top 24. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun daura. Ni malam da alamu na zama sele ana ta kira na bani dagawa. Ban ɗauka duk kullum sai an kira ni sau 70,000 a wayata. Kashi 90 a cikinsu masu kira na duk 'yan mata, sauran kuma daraktoci da 'yan siyasa ne na ƙasata, sannan da akwai manajojin kamfanoni suna bibiyata. Da alamu ka zama sele, da alamu na zama sele ana ta kira na bani ɗagawa. Ban ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwashe min ya haya ana. Ku taimaki rayuwata, ina wannan mutumin yayi. Ya kwashe min ƴaƴan gwaibata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ne ka ku gani. Kana nufin dan shafo ne? Ka jira da anan. Babu su. Ya kwashe min wallahi ne ka gani. Ku ne ka gani. Abu tumutumu babu. Kai, Ibrahim, close your mouth. Ibrahim, close your mouth. Stop knocking me. You are very stupid. Get out from here. Don't cut monkey nonsense. Barin gaya ma tun lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Kuma koyau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ba za mu daina gaya maka Ibrahim ba domin ubanka yi maka sani yana gaya ma Ibrahim. Saboda haka in ka tayi rigima sai ka je kai rigima da mai faza ɗinka.